بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا هنا أصبر 24 ga watan Ramadan shekara ta 1439 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 2018 a kalandar Turawa. Wannan kuma shine yininmu na ko majalisinmu na 22 a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. Jiya, idan ba a manta ba, mun aje karatu a ƙarshen ƙissa ta uku a cikin ƙissoshin annabawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin suratul shu'ara don su nuna jajircewar annabawa da kuma yadda suke sakankancewa ga al'amarin Allah. A ƙissa ta farko ita ce ƙissar annabi Musa da ɗan uwansa Haruna da yadda suka kasance tare da wanda aka aike shi zuwa wurinsu shine Fir'auna da mutanensa. Bayan nan sai Allah ya kawo kissa ta biyu, kissar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ma yadda suka kwashe da mutanensa, yadda ya jajirce wajen kiransu zuwa ga addinin Allah. Kissa ta uku ita ce kissar annabi Nuhu, da irin yadda annabi Nuhu ya jajirce wajen yin wa'azi shekara 950 yana aiki guda shine kira zuwa ga addinin Allah. Karshe mutane ba su gaskata ba, ya roki Allah ta'ala, Allah ya halakar da su. To a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a kissa ta hudu, ita ce kissar adawa da annabin da Allah ya aiko musu shine annabi Hud alaihi salatu wassalam. Allah ya ce kadzabat adul mursalin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون نعم إني لكم رسول أمين Allah ta'ala wa'ati'un. Na'am. Allah ta'ala ya ce kadzabat adun al-mursalina. Allah ta'ala ya ce adawa sun ƙaryata manzanni. Su wane ne adawa? Adun ismu ƙabilatu Hudin alayhi salatu wassalam. Sumiyat bi ismi abiha al-a'la wa kana samu bin nuhin wa man kadzaba rasulan wahidan faqad kadzaba jami'ar rusuli. Su adawa sunan kabila ne. Adun da aka ce to sunan kabila ne, kamar ka ce Hausawa, to Adun sunan kabila ne, adawa kenan da Hausa sunan kabila suke nan. Su ne mutanen da Allah ta'ala ya aika musu annabi Hudu alaihi salatu wassalam. An kira su da sunan Adun. Ita wannan kabila suna ne na babansu na farko wanda ta tsadansa aka samu wannan kabilar, sunansa Adun, to sai aka samu kabilar sunansa. Shi kuma Adun ya fito daga zuriyar Samu dan Nuhu alaihi salatu wassalam. Jiya, idan ba ku manta ba, mun ce lokacin da aka yi ruwan dufana a lokacin annabi Nuhu, duk wani gini, duk wata rai a duniya sai da Allah ta'ala ya halaka ta da wannan ruwan. Ba wanda suka tsira sai annabi Nuhu da wanda suka yi imani da shi da wanda ya saka a cikin jirgin ruwa.
da wannan ne muka ce malamai suke ce ma annabi Nuhu baban mutane na biyu, domin annabi Adam shine baban mutane na farko. To an halakar da mutanen gabaki daya, sai ya zamanto yanzu duk wanda ya fito duniya daga cikin mutane ta hanyar ayyan annabi Nuhu ne alaihi salatu wassalam, dan su ne suka ci gaba da haihuwa a duniya. To shi Adam din baban Adawa ya fito daga kabilar ya fito daga zuriyar gidan Samu, shi kuma Samu dan dan annabi Nuhu ne alaihi salatu wassalam. Adawa sun zauna a wani kari da ake cewa Ahqaf, wanda Allah ta'ala ya sabkar da sura mai wannan sunan Ahqaf, nan ne garin da Adawa suke. Asalin Ahqaf din duwatsu ne, waɗansu duwatsu ne wanda suke kusa da wani gari da ake cewa Hadramaut. Hadramaut a cikin kasar Yemen ne, kuma yanzu wurin yana nan a cikin kasar Yemen wannan ta yanzu. A nan waɗannan mutane suka zauna, duwatsu ne kusa da wurin da yake, kun san yankin wuri ne wanda yake yana da manyan duwatsu. Zamanin da suka rayu ya kasance bayan annabi Nuhu, daga annabi Nuhu, to annabi na gaba wanda Allah ya aiko shine annabi Hud zuwa ga mutanen Sa'adawa, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ishara zuwa ga wannan: wadhkuru id ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta. Wannan Allah yana magana da Adawa ne cewa ku tuna yayin da Ubangiji ta'ala ya sanya ku zama masu biye wa mutanen annabi Nuhu bayan Allah ya halakar da su. Da haka bayan da aka yi ruwan dufana duniya ta halaka, sai annabi Nuhu da wanda suka yi imani da shi. To annabi na farko wanda aka turo bayan ruwan dufana, bayan annabi Nuhu ya wuce, shine annabi Hud alaihi salatu wassalam, zuwa ga wannan mutane wanda ake ce ma Adawa. Adawa waɗansu irin mutane ne wanda Allah ya musu babban halitta, mutane ne masu girma ƙwarai da gaske jikinsu, domin dama ya tabbata cewa Allah mai girma da ɗaukaka yana rage halittar ta ɗan Adam. Ana tafiya, zamani na ƙara tafiya, Allah yana ƙara rage girman jikin ɗan Adam tun da kan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kun ga annabi Adam yadda aka halice sa, a halice shi babban mutum ne, zira'i 70 tsawonsa ake cewa, kawo ga zira'i 70 daga nan ya tabo ya ma wuce silin din nan tsawon annabi Adam. Kawo ga za a nan duk wannan ba wanda ya kai rabin silin din nan. To ana tafiya ana rage mutane, girman su kenan. To har lokacin Adawa mutane da sauran girman su suna da jiki mai girma ƙwarai da gaske, mutane ne manya ƙwarai da gaske. Duk da dai akwai Isra'iliyat wanda aka yi ta samu, wanda suka yi ta zuzuta al'amarin girman nasu, suka kai girman ya wuce ma hankali, ya wuce tunanin ɗan Adam. Tunda kun ga a cikin Isra'iliyat wanda ake badawa, mun karanta a suratul Ma'ida a tafsirin mu wanda ba na Ramadana ba, lokacin da annabi Musa ya tura ƴan leƙen asiri su je su hango mai wannan gari inda aka ce su je su yaƙi, inda ke da waɗannan mutane masu girman jiki. Lokacin da suka shiga garin, waɗannan ba ma Adawa ba ne ba, sauran irin Adawa ne, amma sai aka ce wai sun shiga lambun wani mutum su 12 kawai, sai ya tsunto su ya jefa cikin jikin shi ya matse ya taho da su gida. To kaga a ce mutum guda ya ɗauki mutum 12 ya saka cikin jikin shi, wannan mutum wani irin girma ke gare. To wannan ya wuce zuzutawar ta yi yawa ƙwarai da gaske, amma dai mutane ne wanda Allah ta'ala ya ba su girman jiki. Kuma in ka kalli abin da suka yi magana a kan Adawa, to yana nuna maka mutanen Adawa mutane ne wanda suna da ilimin technology ƙwarai da gaske, mutane ne masana, suna da ilimin gine-gine, saboda za mu je da su gina manyan gidaje. Kuma abin da ake yi a yanzu, tun wancan lokacin su suke yi na yaga dutse da gina gida a cikinsa. Yanzu in ka je Saudiya za ka ga manyan duwatsu ana rarrake su, ana fitar da hanyoyi, ana fitar da tunnels da waɗansu abubuwa kamar yanka. To tun a wancan lokacin Adawa suke yin haka. To sai zamanto mutanen nan sun kafirce ma Allah, suna bautar gumaka. Sai Allah ya tada annabi Hudu, sai aka aiko shi dan ya zo ya jawo hankalinsu zuwa ga yin imani da Allah ta'ala da kuma bauta mai shi kadai. Allah ta'ala ce amma mutanen nan sai suka kareta. In kun lura, Allah ta'ala sai ya ce al-mursalina, Adawa sun kareta manzanni. Amma manzo nawa ne suka kareta? Manzo ɗaya ne, shine wa? Shine annabi Hudu. Amma me yasa Allah ya ce sun kareta manzanni? Saboda ka'ida sananniya
cewa man kadzaba rasulan wahidan faqad kadzaba jami'ar rusul, duk wanda ya karaita manzo daya daidai yake da ya karaita dukkan manzanni gabaki daya. Yanzu yau da mutun zai ce ya imani da annabawa duka banda annabi daya, musulmi ne ba musulmi bane ba, wannan kinin imani da annabi guda da ya fitar da shi daga musulunci shi ya sanya kiristoci suka zama kafirai. Kun san su kiristoci sun yarda da annabawa gaba daya banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kawa musulmai mun yarda da dukkan annabawa, mun yarda da annabi Isa din, mun yarda da annabi Musa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce adawa sun karyata manzanni, amma manzan da suka karyata hakikatan manzo ne guda daya, sai dai karyata wannan manzon guda daya to ya zama to karyatawa ga dukkanin annabawa gabaki daya. Allah ta'ala ya ce iz qala lahum akuhum hudun, lokacin da suka karyata annabi Hudu wa lokacin da suka karyata manzanni shine lokacin da dan uwansu annabi Hudu, wannan ya nuna annabi Hudu dan uwansu ne na jini, domin Allah ta'ala yana iya tura bako a cikin mutane ya zama annabinsu, kamar yadda aka tura annabi Lut cikin Sadum, wata al'umma ce daban, shi ba dan nan bane ba, daga garinsa aka ce kawai tafi can ya zama annabi, kaga shi bako ne. Amma wani lokaci sai Allah ya tura dan wannan kabilar, dan gari ne, a gari aka haife shi, a nan ya girma, a nan ya wayo, kuma ya zama annabi a garin. To annabi Hudu dan garin ne, kuma shi ba adi ne shi kansa, kuma sai Allah ya tura shi zuwa ga adawa, sai Allah ya kira shi da dan uwansu. Nan dan uwa na jini ake nufi, ba dan uwa na addini ba, domin ba su imani ba an ce sun karyata, amma kuma Allah yana cewa dan uwansu kenan, ashe dan uwa anan wanda ake nufi dan uwa na jini ba dan uwa na addini ba. Wa kana tajiran jamilus sura yushbihu adam wa asha min al-umri 464 sana. Shi annabi Hudu an ce mutum ne dan kasuwa, mutum ne wanda yake Allah ya mai dukiya, dan kasuwa ne, businessman ne, sai kuma Allah ya bashi aikin annabtaka, kuma ya kasance jamilus sura, yana da sura mai kyau, Allah ya mai halitta mai kyau, an ce halittar jikinsa ta yi kama matuƙa da halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam. A rayuwarsa ya rayu tsawon shekara 464 a duniya, ka kai ko 64 ɗin ka samu ai ka bika. To shi 464 ya a duniya, amma ka ga bai kamo annabi Nuhu ba, ko rabi bai dauka ba, annabi Nuhu 950 ye yana wa'azi. Kaga ai ko rabi bai dauka ba cikin shekarunsa. To su kansu shekarun mutanen Allah rage su ya dinga yi, da al'ummar ƙarshe ta zo sai aka sanya ta 60 aw 70, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a hadisi 60 zuwa 70, 60 ko 70. To duk wanda ya rayu a wannan al'ummar ya shekara 70, me yake gani? Ka aiwa da an sha miya, ko mutuwa sai a ce yi ai ya sha miya. Kaga ana kallon wanda ya shekara 70 ai ya dade. To ga wadansu suna da shekara 400 a duniya, ya rayu shekara 462 afwan. Wannan Ibn Asakir ya ambata shi a Tarikhu Damashqa, sannan ya zo a cikin littafin Durrul Mansur an ce kana umru Hud 472 sana min hadisi Abi Huraira wa Zur Fathil Qadir. Ya zo a wata ruwaya cewa annabi Hudu shekara 472 yayi, kamar yadda ya zo a wani hadisi na Abu Huraira, yana nan cikin littafin Fathil Qadir sharhin Bukhari. Lokacin da suka karyata annabi Hudu, a lokacin da annabi Hudu ya musu wa'azi ne suka karyata shi, ya ce ala tattaquna, yanzu ku jama'a ba za ku ji tsoron Allah ku yi imani ba. Ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, sai yake ce musu ala tattaqun, haba mutane na, ba za ku ji tsoron Allah ku yi imani ba, Allah fa shi ya halice ku, shi ya muku kaza, shi ya muku kaza, shi ne wanda ya cancanta ku bauta mawa, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ku yi imani ba. Ya ce inni lakum rasulun aminun, lalle ni na kasance a gare ku
rasulun manzo wanda ya zo daga wajen Allah da sako, aminun kuma wani manzo wanda yake amintacce, ba ƙarya, ba yaudara, ba ha'inci. Abinda Allah ya ce in gaya muku shi na gaya muku daidai wa daida, ba za ku yi imani ba. Fattaqullaha, fattaqullaha wa ati'un. Annabi Hud ya ci gaba da wa'azi ya ce fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ya ku mutane na, wa ati'un ni kuma ku yi man da'a a matsayina na manzanku. Kaga shi aka aiko a matsayin manzo zuwa gare su, to sai yake faɗa musu haka ya ce ku yi imani da Allah sannan ku yi mana da'a. Manzanni wato sukan jajirce wajen wa'azi da sadaukar da rayuwarsu da komai na, saboda sun san Allah ne ya aiko su. Mafi yawan manzannin da suka wuce mutane ƙaryata su suka yi, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi yake cewa an masa hoton majigin annabawa da al'ummominsu wanda suka yi imani da su a ranar alkiyama yadda za su taso. Ya ce na ga wani annabin ba kowa tare da shi, ma'ana wannan annabin da ya zo yau azi gaba ɗayan al'umma ba wanda ya yi imani da shi har iyalansa, da haka shi ɗaya Allah zai tara gobe kiyama. Wani kuma manzo Allah ya ce zan ga na gan shi daga shi sai mutum biyu, sai wani mutum sai wani mutum, su biyu kenan, in ka hada su uku. Shi kuma a da'awarsa duka mutum biyu suka yi imani. Haka naga wani annabi da mutane kaza, haka manzon Allah ya dinga fada. So annabawan da yawanci mutane duk sun ki yin imani da wa'azinsu, manzon Allah ya ce yana nan ana ta nuna masa, to shi yana tunanin ya al'ummarsa za ta kasance. Sai ya ga wata al'umma ta taho da wani annabi da mutane da yawa a bayan shi, sai manzo Allah ya farin ciki sai ya ce to wannan ina sa ran al'umma ta ci. Sai aka ce hadha Musa wa qaumuhu, sai wannan Musa ne da mutanansa. Kaga annabi Musa ya samu mutane sai dai ya sha bakar wahala, dan duk annabawan da Allah ya aiko ba wanda ya sha wahala mutanansa kamar annabi Musa. Ba wai kafirai ba, wanda suka yi imanin sahabban shi wanda suka yi imani su suka fi bashi wahala. Fir'auna ai mun karanta yadda aka halakar da shi, kawai an tuhu kawai shikenan Allah ta'ala ya sa ruwa ya hade shi. Wannan mutanen da aka kiyadatar da kogi da su, su suka zama ma annabi Musa karfan kafa, suka dinga bashi wahala. Sai zo su ce a Musa an yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, har ma dai aka ce su tafi su shiga wani gari suka yi ta abubuwan su, dan Allah ta'ala ya fushi da su ya sanya musu limuwa. A nan annabi Musa ya rasu, annabi Haruna ya dauka, a nan shi ma ya rasu, ba a shiga garin ba. To bayan nan manzo Allah ya ce sai ya ga wata jama'a ta taho da dandazon mutane sun fi na ɗazin, sai aka ce to ga al'umma kana. Sai manzo Allah ya farin ciki, sai aka ce to a cikinsu akwai mutum 70 za su shiga aljanna ba hisabi, ba tambaya, ba komai, da an taso kabari kawai sai ya ce ku tai aljanna, su baya musu hisabi, mutum 70,000. Amin. Allah sa mu da ciki. To Allah ya ci bi gaba. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. نعم الله تعالى يتي وما أسألكم عليه من أجر شيني شيني منا فاتقوا الله واتيون وما أسألكم عليه من أجر شيني يتي وما أسألكم عليه من أجر. النبي هود عليه الصلاة والسلام da yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutanen suka shiru suka ki amsa. To sai fara tunanin cewa shin wai ko suna nufin sai an bada wani kuɗi ne sannan ake yin imani, dan ka san dan adam in ka ce mai kawo to ka lalata magana, da ka ce wa mutum kawo ka lalata magana, sai dai shi ka bashi. Idan za ka je kana ta wa'azi, kana ta wa'azi, duk za a zo a yadda da kai, amma da ka ce a kawo to kana ya tada wa'asa, saboda shi dan adam bai saba da kawo ba, ya fi sanin amshi. To da ya wa'azi, ya wa'azi, sai ya ga to wai shin ko suna tunanin za a bada kuɗi ne, shi yasa suka ƙi yin imani. Sai ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ni fa ban ce a bada ko kuɗa ƙwandala ba a matsayin ladar aiki. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamakona yana wajen Allah, yana wajen Allah ubangijin halittu gabaki daya. Haka da rusul
تترادف كلماتهم في الدعوة إلى التوحيد ومعرفة الحق والطاعة فيما يقرب المدعو إلى ثوابه تعالى ويبعده عن عقابه. Malam yace to kaga in ka lura da wannan zaka ga maganganun annabawa suna zo su kama iri daya ko domin in ka lura wannan kalmomin ai da sam kalmomi ne wanda annabi Nuhu ya amfani da su wajen da'awar sa. To annabawa yawanci sukan yi amfani da kalmomi iri daya wajen kira zuwa ga tauhidi da kuma sanar da mutane gaskiya da kuma yin da'a ga Allah da kuma yin da'a ga Yesu a matsayin su na manzanni, sannan sukan yi amfani da kalmomi iri daya wajen kira wanda zai jawo hankalin wanda ake kira zuwa ga yin imani da kuma samun sakamako kyakkyawa a gobe kiyama da nesantar da shi daga ainihin wutar jahannama. Wa kana al-anbiya'u muttafiqina ala dhalika wa in ikhtalafu fi ba'd al-tafari'i mubri'ina al-mata'i ad-dunya wal-a'rad ad-dunyawiyya. Malam yace kuma haka annabawa sukan yi ittifaki wajen me, wajen kira ko kuma wajen nuna cewa su fa ba abin duniya suke nema ba. Wannan duk annabin da kasan Allah ya aiko to sai da ya fada mutanen su ya shi fa ba lada yake, ba kudi yake nema a wurin sa ba, shi kawai lada sa a wurin Allah ne. Duk da cewa aka dan samu yan bambance-bambance na shari'a tsakanin wannan annabi da wancan annabi, amma dai galibi language din su da kuma uslubin da'awar su da kuma nisantar abin duniya na hannun mutane yakan zama iri daya yawanci duka haka annabawa, haka tsarin annabawa yake. To bayan sai annabi Hud ya ce atabnuna bi kulli rihin ayatan tabathun. Allah ta'ala ya ce atabnuna bi kulli rihin ayatan tabathuna. Allah ya ce yanzu ku adawa kun ƙi imani da Allah, amma atabnuna bi kulli ri'in kun je kuna ta gina gidaje bi kulli ri'in a kowane irin madaukakin dutse, shine ri'in ay makanin murtafi'in min al-ard, wuri wanda yake ya daukaka ko kace tsaunuka ko duhatsu. Abinda adawa suke shine ba sa yin gine irin wannan namu. Idan ba adi zai yi gida sai zai samu wani katon dutse, wannan dutse shi zai dinga yankawa, yana yanka shi yana rarake shi sai ya fidda shape din gida irin wanda yake so. To kaga duk wanda zai yi wannan me yake nuna maka? Yana da kayan yankan dutse, dan dutse dai ba za ka je ka yanka shi da hannu ba, dole kana buƙatar wani injin wanda zai yanka maka shi. Sannan haka kwakwarar dutsen kana buƙatar na'ura, bal kana buƙatar ma na'urar da za ta yi je sama din taimaka wannan aikin kamar liftas da sauransu. Shi yasa jami'alai da yawa suke cewa duka waɗannan ayoyi in kalle suna nuna maka cewa adawa mutane ne masu technology a cikin su, domin idan ba technology a cikin su ba za su iya wannan gine-gine ba. To annabi Hud yace me kun ku imani da Allah kun je sai gina manyan gidaje kuke a saman manyan tsaunuka ayatan taba'athuna, wanda su waɗannan gine-ginen bina'an alaman lilmarra ay mabani kal alami fil irtifa, ayoyi ne su waɗannan gidajen ga masu wucewa ta gefen garinku, shine tab'athuna ay bi manya murrubikum, domin idan mutane sun zo matafiya za su wuce ta gefen garin sai su zauna suna kallon waɗannan gidaje wanda adawa suka gina. Annabi Hud ya ce to ku me kun ku zo ku yi imani, kun je kun kama gine-gine gidaje kuna shiga ciki kuna hutawa, kuma sai ajali ya zo mutum ya tafi babu imani. Wannan ya nuna cewa adawa mutane ne masu technology kuma sun kware wajen gine-gine na gidaje a cikin manyan duwatsu da ainihin manyan tsaunuka. Allah ya ce wa tattakhizuna masani'a, wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhludun, wa tattakhizuna masani'a, sannan kuma kuna gina almasani'a. Menene almasani'a? Wannan malamin Mujahid yana cewa almasani'a shine alburuj almushayyada walbunyan almukhallada, irin manya-manyan gidajen nan sune alburuj, daga bene hawa 80 hawa 50 duk buruj ake ce musu.
irin mansions manyan gidaje to sune almasaniya. Kaga wannan tun a wancan lokacin ada suna gina irin waɗannan manyan gidaje. Shine yace wa tattakizuna masali'a, kuna riƙar manyan gidaje a matsayin wuraren kwananku ko a matsayin gidajenku, la'allakum takhluduna, kamar ka ce ku kun zo duniya ne don ku dawwama. Wani gidan in kaga an gina sai kawo mai gidan nan yana kallon ba zai mutu ba, to an gina katon gida mallam har da wurin sauka jirgi a ciki fa, helicopter zai iya sauka a gidan ya tashi, ga wurin parkin motoci nan ba iyaka, wani gidan sai mota 100 za ta shiga, za ta iya shiga ciki ta kwana ta fito kuma, amma duk gida ne. Ga ɗakuna nan barkatai, ga kayan alatu nan an sanya kala kala, ga toilet shi kansa toilet, in ka shiga toilet din shi kansa abun kallo ne, abun kallo ne a toilet fa, sai ga an kashe miliyan 10 a toilet kawai, miliyan 20 a toilet. To kaga wanda ke wannan sai ga kamar ba za a mutu ba, ko ba haka ba, sai ga mutum yayi wani irin gida balan kamar ba zai mutu ba, amma duk yazo ya gama wannan kuma kwana nawa zai cikin gidan ya dage ya bashi. So waɗansu gidajen haka suke, kawai in kashe gida abin zai ba ka mamaki mallam yadda aka gina gidan. Akwai wani gida da muka shiga da Dr. Muslim, da muka shiga kawai sai yake ce mun ya tada da aljanna, yace ba wai ina da yin gidan ya kai kima aljanna ba, a yace amma dai da ganin wannan abu haka sai ka tada da aljanna kawai, saboda gidan an yi mai an kera shi ya kero. To shi ne Annabi Hud yake cewa mutanansa, kuna gina manyan gidaje haka a cikin duwatsu kamar an ce ba za ku mutu ba. Mun gane manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya kwanta bisa tabarma, ba carpet ba, tabarma ba katifa ba, tabarma ta kaba, ya bacci. Kun san su zane ne suke daurawa da mayafi, to ya kwanta sai mayafin ya dan bude, sai cikin manzon Allah ya safka bisan tabarmai. So lokacin da ya tashi ya haka zai gyara, sai Sayyidina Umar ya ga sawun tabarma a cikin manzon Allah, kawai sai tausayi ya kama shi yace ya Rasulullah, ga su Kisra can shugabannin arna na duniya suna kwana bisa manyan katifu da manyan gadaje, kai Annabin da Allah ya aiko kuma duniya aka aiko maka, amma ka zo kana kwanciya bisa tabarma har sawun tabarma yana fitowa a cikin ka. Me Umar yake so ya ce, kawai a canza wannan tsarin a kawo kayan alatu. Sai manzo Allah ya ce, ya haƙuri Umar, ita wannan duniyar da kake kallo kamar abiyo ta can ne a hita ta nan. Ha kawai manzo Allah ya ce masa, abiyo ta nan ne a hita ta can. Yanzu dan Allah wanda ya ce zai shigo ta nan ya hita ta nan, sai ya tsaya yana gina gida, to me zai da shi ya gida? Shan ko zai shigo ya hita ta nan, sai ya tsaya yana gina gida, ko ya tsaya yana aje katiwa, me zai da ita? Allah ya sa mu dace. To su magabata haka suka dauki duniya wallahi. In ka karanta riyadus salihin, akwai hadisan da ya kawo cewa waɗansu sahabbai da sun kai shekara 40 gadansu ma bada shi suke, su kawai sun koma yan lahira, yanzu da lura take zaune su duk wani harka na duniya sun yi ban kwana da ita, duk inda za a gansu kawai harkar lahira ce ake. Saboda me? A samu dai a kama. To amma mu yanzu sai ya ga mutum shekara 70 amma yana ɗibar kuɗin jama'a wanda sun fita hankalinsa yana ɓoyewa, shi ya san har ya mutu ba zai iya cinye wannan kuɗin ba, me zai da su ne? Kuma ya san duk bala'insa bai tsallakawa lahira da ƙwandala, me zai da su? To ya je ma ƴaƴa, Allah ya sauke ta. Kaga kamar ba hankali cikin abin ko? Ya kamata a ce ya koma lahira, amma shi kuma lokacin sai tara duniya yake, kuma duniyar nan da yake tarawa bai iya cinye ta. Shi bai zakka, bai sadaka, bai taimako, tarawa kawai yake, kuma ya tara kuɗin sun fi ƙarfinsa. Ka kamar an ce mai zai dawoma a duniya kenan. To yawancin sai sun zo mutuwa suke yin da na sani, sai sun zo mutuwa. Akwai mai kuɗin da na taɓa ba ku labarinsa a nan Najeriya yake, da ciwo ya kama shi, kansa ta ƙwalwa ta kama shi, aka kai shi Germany a dawo da shi, a kai shi wuri kaza, lafiya dai ta ƙi samuwa. Da aka kai shi Germany kawai zuwa na ƙarshe, wallahi
ku ji tsoron Allah ya ku mutane daga waɗannan abubuwa da kuke aikatawa wa ati'un ni kuma ku man da'a a matsayina na dan manzo a matsayina na dan aike wanda Allah ta'ala ya aiko ni zuwa gare ni wattaqul ladhi amaddakum wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamun amaddakum bi an'am amaddakum bi an'ami wa bani wa jannati wa jannati wa uyun annabi Hud yace wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamuna yace ku ji tsoron Allah nan allazi amaddakum wanda ya tattale ku ko ya muku ni'ima bima ta'lamuna da abinda ku kun fi ni sanin su min alkhairati na alkhairai kun san Allah ya muku alkhairai masu yawa to ku ji tsoron Allah nan wanda shine ya yi muku waɗannan ni'imomin amaddakum bi an'amin ya muku ni'ima ta nau'ukan dabbobin gida su ne an'am wa hiya al-ibl wal baqar wal ganam mutane ne makiyaya mutane ne masu yawan dabbobi suna da raƙuma suna da shanu suna da tumakai da awakai har yanzu din nan mutanen Yaman za ka samu mutane ne masu dabbobi akwai dabbobin da ake kawo daga Yaman musamman wajen hadaya da makamantansu wa banina sannan kuma Allah dan shine fa ya muku ni'ima ta yawan ƴaƴa mutane ne masu zuriya kun san yawa shi ma na mutane human resource shi ma fa jari ne in an yi amfani da shi yadda ya kamata ku duba China ku gani mana yanzu da me take alfahari da yawa ne suke alfahari sai suka utilizing yawan su sai ga shi a duniya sun zama mi sun zama sufafawa ta fuskar tattalin arziki duk inda ka shiga yau a duniyan nan ko ina ne sai ka samu China a wurin ko ba haka bane ba sai ka samu China a wurin yanzu ga ƴan China nan sun zo sun kwaci kasuwanci a Kano sun taso tun daga China za su kwaci kasuwanci a Kano wajen mutanen da ke kasuwanci a Kano me suna alfahari da yawa ne to ita Najeriya Allah ya mata yawa amma yau yana ne ba ko ba yawan yawan me ake cewa Allah ya sauke saboda yawan yaƙi yin amfani most especially mu musulmai da an zo ana magana a Najeriya za mu ce mu muka fiya kuma haka din ne mu muka fiya mu ne majority a Najeriya amma yau mu meye amfani mu da shi ba mu amfani da yawan ba ta yadda yawan nan zai jawo mana amfani wallahi in mu musulmai muka hada kai a kasan nan muka yi aiki tukuru arzikin kasan nan gabaki dai sai ya dawo hannun mu demokradiya ake ita ko demokradiya magana ce ta yawa in kake da yawa shikenan kake da kasa me ke faruwa yanzu a America Yahudawa da suka gane sirrin demokradiya yanzu demokradiya a America a hannun Yahudawa suke juya ta yadda suka ga dama in zaka zama shugaban kasa sai sun zo sun sanya ma condition in ka zama zaka yi mana kaza zaka yi mana kaza zaka yi mana kaza in ya hau kuma zai bakin kokarin sa in bai yi ba zai koma ba sai su cire shi kuma sanya wani wanda suke so yanzu ga Trump nan abin da yake mai Yahuda duniya ta kiya amma yace sai ya saboda mi yarjejeniya yace su kai da shi saboda mi sun yi amfani da yawan su da tsarin su duk da yawan su ma bai kai ya kawo ba amma a America in za a zabe Yahuda mutum daya suke zabe su da sun janye ruwansu bai ci amma mun kasa hada kanmu yanzu a nan garin in za a zo dan takara musulmi dan nan garin da wanda ba musulmi ba wanda ba dan nan garin ba sai wanda ba dan nan garin ba ya samu ƙura'a koda uku ne ba zai kada ba zai dan samu koda uku haka da to saboda mi saboda ba hadin kai Allah sauki yace wajen natin wa uyun sannan kuma ubangiji ta'ala ya ni'imta ku da gonakai jannat ay basatin manyan gonakai na dabillai da manyan lambuna wa uyun sannan ga koramu ay anharu ay amaddakum bima ta'lamuna min anwa'in ni'am alhasila lakum suma fassala hasil ijmal bi qawlihi amaddakum bi an'am can farko ai ce ai wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamuna to wannan bima ta'lamuna din nan shine aka fassara mana shi a ayu biyu na gaba yace amaddakum bi an'amin wa banina wa jannatin wa uyun duk wanda Allah ta'ala ya mu arzikin waɗannan abubuwan a duniya ya gama aje musu arzikin duniya
a baka abin ga dabbobi ya zaman to kana da ciwo, a baka yawan mutane, a baka gona, wallahi Allah ya azurta ka. Duk kasar da ta rike noma, ai ta gaba a rike noma da ciwo ga yawan mutane, to kuma me kuke nema? Amma kawai musulmi dan arewa ya zo ya shantake, ya kasa yin noma, ya kasa yin kiwo, ya kasa yin komai, ya dogara ga in an saida min fetur a turo mai grand a san mashi abinda za a bashi. Da an zo min fetur din nan ya fadi, shikenan an dinga tsalle ana tsuwa saboda ba kuɗi. Shekara biyu da ta wuce nan kananan hukumomi dan abinda ake samuwa bai isa su ko albashi. Haka aka zo aka ta tsuwa, mun saki duk abinda ya kamata a ce mun rike noma da kiwo, su ya kamata a rike. Zamani yanzu ya kawo zamani, duk an wuce irin kiwon da muke yanzu. Ka soya akuya ka aje cikin gida, wasa ne kake yi? Wasa ne ko shar? To a wuce wanda ya kamata a ce mun ci gaba, kiwon mu ya ci gaba. Yanzu ba ga shanun da ake kiwo ba, shanu guda ɗaya, sanuwa guda ɗaya sai ta baka mai, ta baka madara a rana drum biyu, drum shida. To don kana da wanda ya sanuwa kana yin ƙwarya biyu a rana, me kake yi? Ai wasa kake. Shi ne abin da ake nufi, in aka yi wannan to shi ne sai tattalin arziki ya bunƙasa, mutane ya samu arziki, a samu wadata. To har yanzu da hauya muke noma, ko ba da ita ake ba? Tun ya kamata a ce an wuce nan wurin. Allah ya tsoke, Allah ya sa mu dace. To sai Allah ce mai gawa. Inni akhafu alaykum adhab yawmin azim. To bayan da ya tunatar da su irin ni'imomin da Allah ya musu, yace kuma su ji tsoron Allah, su bauta mai shi kadai. To idan ba su yi ba, me zai faru ne? Sai Annabi Hud yace inni akhafu alaykum adhab yawmin azim, yace ni wallahi ina ji muku tsoron wata irin azaba wanda za ta riske ku a wata rana wadda take babba. Fi dunya wal akhirati, a nan duniya da kuma lahira. A nan duniya shine ranar halakar da su, dan ba su imani ba Allah halakar da su zai, ba ruwan Allah da girman su. In an je kiyama kuma a ƙara azabtar da su kuma, to sai ce ina ji muku tsoron wannan yinin, ku yi imani tun kafin wannan yinin ya zo fa. In asaitumuni, in kun saba min wannan yinin zai zo ya riske ku. To kun ga yanzu shi ya gama da wa'azinsa, to za mu ji wannan mutanen bi za su ba shi amsa. Qalu sawa'un 'alaina awa'azta am lam takum min alwa'izin. Na'am. In hadha illa khuluqul awwalin. Na'am. Allah ta'ala ya ce qalu, sai mutanen nan suka ce sawa'un alaina, ay mustawin indana, aw astana am lam takun min alwa'izina. Suka ce to za ka je kai hutu, mudin nan da kake gani ko kai mana wa'azi ko baka bar wa'azinka, mu dai muna nan kan motar gumakan mu, ba za mu daina ba. Kaga ya san gaba magana. Da haka da ya wa'azi da kare wa'azi a wurin su duk ɗaya ne, shine amsarsu. Ba maganar imani ko ya wa'azi ko kada ya wa'azi, to su ba za su daina bauta mu abubuwan da suke bauta mu ba. Ai la narji'u amma nahnu alayhi, ba za mu taba daina abin da muke akan sa ba, na bautar gumaka da makamantansu. Wannan abin da suka faɗa Ubangiji ta'ala ya fassara mana shi a waɗansu wurare a cikin Alƙur'ani. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa ma nahnu bitariki alihatina an qaulika wa ma nahnu laka bimu'minina. Suka ce kai Hudu, mu ɗin nan da kake gani ba za mu taɓa barin abubuwan da muke bauta mawa ba, an qaulika dan ka zo ka yi wannan wa'azin, ba za mu taɓa dainawa ba. Wa ma nahnu laka bimu'minina, mu ba za mu taɓa yin imani da kai ba. Shi ya sanya Allah ta'ala nuna kafiri wanda bai da rabo a musulunci, shi da kai mai wa'azi da karkai masa wa'azi duk ɗaya ne,
innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna inji Allah. Shi kafiri wanda Allah bai rubuta masa rabo na imani ba, duk daya ne, kai masa wa'azi ko kar kai masa wa'azi ba zai yi ba. Irin wannan kafirin kawai za ka yi masa wa'azi ne don shi wa'azi ibada ne, in kai ma ba kai ba kai ma ka yi laifi, za ka yi masa amma ba don ya imani ba, ko ka yi ba zai imani ba. Amma kafirin da an rubuta masa rabo, to shi wannan inda rabo sai ka ga Allah ta'ala ya taimakai ya musulunta. Bayan da suka ce su ko ai wa'azi ko ai wa ko ba wa'azi ba su dai ba su musulunta, suka ce inna hadha illa khuluqul awwalina, in hadha illa khuluqul awwalina, ai in hadha wannan wa'azin da kake ba wani abu bane ba, wannan tsoron da kake ba ba wani abu bane ba, illa khuluqul awwalina, ai ma hadha alladhi nahnu alayhi illa khuluqul awwalina, ai dabi'atuhum, ai dabi'atuhum. Suka ce in hadha ai alladhi khawwaftana, wannan abin da kake ba mu tsoro akan su na bautar gumaka, cewa in muna bauta wa gumaka za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, bautar nan suke nufi, ba yi wa'azin ba. In hadha wannan bautar da kaga muna yi ta gumaka, wanda kake cewa mu ji tsoron Allah mu daina, in ba mu daina ba akwai kaza akwai kaza, ba wani abu bace ba, illa kulqul awwalina, face halaye ne da dabi'u irin na waɗanda suka gabace mu, ma'ana haka muka tashi muka ga iyayenmu da kakanninmu suna yi, shine halayensu, shine ɗabi'unsu. Mun gane ko kuma wannan abin da kake faɗa na wa'azin da kake mana, kake ce mana ana tsoratar da mu azabu wutar jahannama, ana kaza ana kaza, ba wani abu bane ba, illa khuluqul awwalina, face ɗabi'u ne irin na mutanen farko. Me suke nufi da ɗabi'u na mutanen farko? Ma'ana labari ne irin na mutanen farko, ko kace tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko, ka dauko kake karanta mana yanzu. Haka suka fada, da haka wa ma nahnu bi mu'adhdhibin, ba wanda zai mana azaba, dan ka zo ba wani wanda zai mana azaba, wa ma nahnu bi mu'adhdhibin, ba wani wanda zai mana azaba, ala ma nahnu alaihi min al'amal, dangane da abinda muke akan su na ayyuka, kamata ul kamar yadda kake fada. Fa kazzabuhu, fa kazzabuhu fa ahlakanahum inna fi dhalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lawal azizur rahim. Allah ta'ala ya ce fa kazzabuhu, annabi Hud yayi wa'azi, yayi wa'azi amma suka kiya, suka karyata shi. Ai istamarru ala takdhibi nabiyillahi Hud, suka ci gaba da dogewa akan karyata annabi Hud, wa mukhalifatahu wa ina wa inadahu, da kuma saba masa da yi masa girman kai. Fa ahlakahumullahu, sai Allah ta'ala ya halakar da su, sai Allah ta'ala ya halakar da su. Wa qad bayyana sababa ihlakihi iyyahum fi ghairi mawdhi'in min al-Qur'an bi annahu arsala alayhim rihan sarsaran atiya ay rihan shadidan al-habub dhatu baradin shadidin jiddan wa kana sababu ihlakihim min jinsihim fa innahum kanu aata shay'un wa ajbarahu fa sallata Allahu alayhi ma huwa aata minhum wa ashadda quwwatan kama qala ta'ala. Allah ta'ala ya bada labarin halakarwar da ya ma'adawa a wurare da dama a cikin Al-Qur'ani. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, Allah ta'ala ya ce ya kai mai sauraron karatu, labari bai zo maka ba yadda Allah mai girma da daukaka ya yi ma'adawa, yadda Allah ya halakar da su. A wani wuri Allah ya ce wa annahu ahlaka adanil ula, Allah shine ya halakar da adawa na farko, su ne wannan adawa wanda Allah mai girma da daukaka ya ainihin tura musu annabi Hud. A wani wuri Allah ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairil haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa, Allah ya ce su adawa sun ma Allah tsaurin kai, sun yi girman kai, iyaka girman kai a bayan ƙasa, saboda tsaurin kansu da aka ce za a halakar da su, sai suka ce a'a, yu halakarwa man ashaddu minna quwwa, wani ne kai mu ƙarfi, wani zai iya halakar da mu? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan, Allah ya ce ba san Allah ya fi su ƙarfi ba? Da haka Allah ta'ala ya halakar da su
gabaki ɗayansu Allah ya ce fa ahalaknahum muka halakar da su bid duniya a nan duniya birrihi sarsara wa hiya rihun baridatin shadidatis saut la ma'a fiha da iska aka halakar da su sai Allah ya turo musu wani irin iska mai tsananin karfi sannan kuma sanyi ke cikin iskan kuma babu ruwa wannan iskar haka yazo ya dinga daukar adawa sai yayi sama da ba'adi sai ya bugo shi da ƙasa sai ya soke shi a ƙasa kawai da haka Allah ta'ala ya halakar da su saboda me saboda girman kan da suka yi wa sallata alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyam awwaluha min subhi yawmi arba'a li thamani baqina min shawwal wa kanat fi ajuzi shita'i an ce an yi kwana 8 yini 7 kwana 8 yini 7 dare 8 ko dare 7 yini 8 ana wannan iskar cikin wannan lokaci Allah bai girma da doka ya halakar da adawa gabaki daya ya zamanto adawa gaba daya Allah ya halakar da su to ashe kun ga wanda ya ma Allah girman kai haka Allah yake masa Allah ya shirye da mu Allah ya tsare mu Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika ko inna fi dhalika lalle a cikin wannan abin da ya faru na halakar da waɗannan adawa la ayatan akwai aya wama kana aktharuhum mu'minin sai dai da yawan mutane kafirai ba za su yi imani ba wannan kada ya isa mutun ya yi imani in ba musulmi bane ba ya gane Allah ta'ala yana da karfi ya gane Allah ta'ala yana da karfin yin azaba sai mutun ya mika wuya wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim kuma lalle shi ubangijinka ya kasance al-azizu mabwayi gagarau ya gagaru kowa ba wanda yafi karfin Allah rahimu amma ko mai jin kai ne mai rahama ne mai tausayi ne yana tausayawa ba shi yasa waɗansu abubuwan yake kyale su yanzu in ba dan Allah yana tausayi ba da wannan al'ummar an kyale ta duk laifin da al'ummomin baya suka yi wannan al'umma ba ta aikatawa tana aikatawa amma Allah ya kyale ta an halaka waɗansu saboda luwadi mutanen annabi Lut luwadi suke Allah ya halakar da su bayan shi a wannan zamanin mutanen annabi Shu'aibu bayan sun ƙi yin imani tauye mudu suke me ba a tauye wa yanzu amma Allah ya kyale mu so Allah mai rahama ne kuma in ka tuba sai ya karbi tubarka Allah ya sa mu dace anan wannan issa ta adawa da annabi Hud ta zo ƙarshe idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi issa ta biyar kissar annabi Salihu da mutanen da Allah ya aike zuwa gare su ƴan uwan adawa su kuma ana ce mun samudawa insha Allah ta'ala abinda muka fada ne daidai Allah shi ba mu lade kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa shi yafe mana baki daya Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata fa subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا تشيبير سنة فوي تأدى أور سنة إذا تسامر مكو كما سنة فوي ناسنة دا الأمر مسلمي تشيو ذا إيا سامة كراتو تكا سنة دا خطبو بي دا لكشو تشي دا غمالا مي ما سبن بينيا واندا ذا إيا سرين واتو كالوكو سورالو كيس أي أكاي انترنت كو كما كوي دا لودين زوا كمبيوتا كو ويوين كنا سمارت فونس كمار اندرويد كو تاب سيرنس آيباد لما سورا دوك كم ويوي دومن سامة حقا سي أجر رجب بم ويب سايت نسنة فوي واتو سنة فوي دات بلوك sport.com ko da www.sunnafoyu.tk domin karin bayani ana iya kira ko sakon WhatsApp a 0902345501 ko sakon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Tumblr, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Fatan Allah ya gafarta mana kuma ya ashi ayyukan mu na alkhairi. Ya gafarta mana ayyukan mu wanda ba na alkhairi ba.